sanda haɓatu kamar soda ba a sai ta harshe ba. Hannunka mai sanda, hannunka mai sanda. Na kira wuke wajen nan yau sau goma. Kuma duk sanda na kira ki wajen nan nasiha nake miki, jan kunne nake miki. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa da abinda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa, wanda shine zamu bi rayuwarki ta gyaru, rayuwar 'yan matan unguwan nan ta gyaru, unguwar gabaki ɗaya ta gyaru, ko kuma garin mu gaba ɗaya ya gyaru, ko kuma arewacin ƙasar mu gaba ɗaya ya gyaru. Domin hausa suna cewa wake ɗaya shi ke ɓata gari. Kuma alhamdulillah mun zauna tare da mahaifinki akan mas'ala irin taki, ko mahaifinki ya tabbatar mun da cewa dukkanin irin nasiha da jan kunne babu abin da baya miki dan ki daina al'adar da kike yi, amma kuma duk abin da ya faɗa sa kafa kike bal da shi. To yanzu magana lallashi ko kwantar da kai ta ƙare. Akwai dalili ko hujja wacce za ta sa idan an yi wa mutum nasiha bai karɓa ba a yi masa tawbihi, to shine yanzu na shirya zan yi. Da farko baki ji tsoron Allah abinda muke gaya miki ɗaya bayan ɗaya ba, ki ji tsoron Allah ba. Saboda haka mu abinda muke faɗa, Allah wadarai da wannan tasowa da kuka da mana wannan unguwa. Domin Allah subhanahu wata'ala kaɗai ya san irin 'ya'yan ko irin 'yan matan da a sanadiyar ki suka lalace, kika lalata musu rayuwarsu, kika lalata musu rayuwar 'ya'yansu, kika bukanta wa iyayensu cikinsu. Allah kaɗai ya san iyayensu. To wallahi sun matallahi, tunda biki ji wannan shawarorin da nake gaya miki ba, to zaman ku a wannan unguwa ya ƙare. Inda duk za a bi, ta duk hanyar da za a bi, mun san hanyar da za mu bi mu tashe ku daga wannan zaman unguwar da ku. Saboda zamanki a wannan unguwa ba shi da alaƙa da cutar Ebola. Ma'ana zamanki a wannan unguwa ba shi da bambanci da ciwon Ebola. Ke annoba ce a cikin wannan unguwar. Dan haka duk hanyar da za mu bi, za mu iya bi. Saboda mu tsabtace unguwarmu, mu gyara rayuwar 'ya'yanmu ta kowace hanya da kike zaton za a iya bi, to za mu iya bi. In ma kina ganin akwai hanyar da ba za mu iya bi ba ke a tunaninki, to mun san za mu iya bi domin mun haife ki. Ka gama? Na gama. To sarakallahu lazim. Sarakallahu lazim. Inda wata maganan kuma sai ka faɗi dan ni zan koma. To nake zan wuce. Yes.